danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na musamman a kowane lokaci. Mun gode. A ainihin Gwallaga, wannan masallacin juma'a na Gwallaga, ana so a tattauna da Abubakar Mahamudu Gumi akan ainihin wato za a bude shi. Ina fata an gane. Wannan takaitaccen tarihin baki da baki muka samo shi ainihin a hannun Malam Imam Ibrahim din shi ainihin wato limamin masallacin Gwallaga na yanzu. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Bayan tafiya ta tafiya, Malam Ismaila Idris Allah madaukakin sarki ya fito da shi daga gidan yari, sai ya dawo. Yanzu zuciyar shi ta ƙara dake, domin wani abu shi ne daga lokacin da makiya suka kai mai wa'azi gidan yari, to inda a tsorace ike, to yanzu sun cire mishi tsoro, domin ya gama ganin kwalwar daka. Wato iya inda suke da shi kenan. Bayan nan ba su da wa min wara izalika, ba su da shi. An fahimta? To tun da har ba su da wannan wara a zalika, barzakhun ila yawmi yub'athuna. Saboda haka Ismaila Idris yana fitowa, a da magana kadai yake yi game da ainihin ɗariƙu. Yanzu da ya zo sai abu ya faɗi, sai ya buɗe magana dangane da zallar tauhidi. Daga ciki ɗin kuma sai abu na biyu shine magana akan ɗariƙu, sannan sai faɗaɗa magana akan bid'a, sannan sai magana akan maita, guru da laya, da kuma abubuwan da suka shafi shan rubutun sha, da kuma al'amuran da suka biyo baya na taron suna, da kuma matsala dangane da ba da aure sadaka, da matsala dangane da ainihin wato irin yadda ake yin gaisuwa ana turkuso ko kuma sunkuyo. Waɗannan abubuwa guda 8 fitowar shi ainihin gidan yari sai ya ba da ƙaimi akan magana ainihin a kansu. To tafiya ta tafiya, ana nan 'yan ɗariƙa suka shirya wani taro wanda suka so su ci mutuncin Abubakar Mahamudu Gumi ko kuma ma su hallaka shi. Kamar yadda na faɗi, abubuwan muna faɗin su da baki, wasu abubuwan muna sassautawa, amma ranar da ne publishing waɗannan bayanan a intanet, za a ga wasu sunaye waɗanda za a yi mamaki. Wasu tuni suna can lahira, wasu kuma suna nan Allah maɗaukakin sarki ya yi silencing ɗinsu, ya toshe bakunansu. Allah maɗaukakin sarki mana maganin duk wani mai makirci. Malam Ismaila Idris ya fito ainihin ya ci gaba da wa'azi kamar yadda muka gabata. A daidai wannan lokaci 1978 da sai ya fara shawarar, to gaskiya tafiya ta yi tafiya, lallai dole ne yanzu a samar da wannan tafiyar a bisa wata ƙungiya. Abin da ya faru a wannan lokaci, tsanani ya yi tsanani da cewa babu yadda za a iya ci gaba da yin wannan da'awa sai da ainihin kungiya. Kenan in kuka fahimta, a baya ya fara da'awar ba da sunan wata kungiya, amma lokacin da bukata ta kama shi ne sai ya tada magana ainihin kafa wannan kungiya. A wannan lokaci da ainihin wato ya tado da wannan magana, ya fara tado da ita kamar yadda muka faɗi tun daga 1977 har zuwa 78 lokacin da ainihin kungiyar ta kawo. Akwai maganganu guda biyu, tun da bincike ne mu muke yi, wasu mu je mu zauna da su mu bincike su, wasu kuma sai abubuwan da muke karantawa a jaridu, lokacin irin jaridar Gaskiya ta fi Kwabo da ainihin jaridu irin jaridar ainihin New Nigeria da makamantansu. Hakikanin al'amari abin da ya faru, Malam Ismaila Idris ya tsara kungiya, ya sa mata Jama'atu Izalatul Bid'a. To anan ne kamar yadda nake cewa tarihi biyu ya rabu. Tarihin farko shine sai ya tafi wurin sarkin musulmi Abubakar na 3, Allah ya gafarta mishi, da cewa yana wa'azi ne amma ga abin da ya faru. Kunci ya kai sai ya kafa kungiya, amma ya sanya mata suna Jama'atu Izalatul Bid'a. A lokacin ne sarkin musulmi yake ce mishi, yaro ba za ka iya ba, saboda duk wanda ya iya larabci idan ya kalli Jama'atu Izalatul Bid'a, ba a Saudiya ba, ba a Makka ba, a Najeriya ko a yanzu, ba shekara 40 ko 30 ba, akwai aiki. Abubakar na 3 malami da ya san larabci, don haka da ya kalli Jama'atu Izalatul Bid'a sai ce za su kashe ka, sai ce mishi ba komai ranka da ita bai ga min addu'a. Ya ce ba za ka iya ba, ya ce in Allah ya so zan iya da iyawar Allah. Da ya matsa sai ya ce to shikenan, Allah ya sa albarka. Malam Ismail har ya tashi ya tafi, sai kira shi ya ce yaro, ya ce za su kashe ka ba.
ya ce ba komai zan yi insha Allah. Sai ya ce to zo, za ka iya izalatul bid'a? Ya ce zan yi. Ya ce to ka ƙara da wa iqamatus sunna. Ya ce domin in ka gusar da bid'a baka tsaye da sunna ba to akwai sauran aiki. Kun ji magana ta farko da bincikenmu ya gano. Bincikenmu ya gano ranar da aka zo kaddamar da kungiyar a Jos, kamar yadda zan zo in faɗi, a lokacin Mala Abubakar Mahamudu Gumi bai samu damar zuwa ba a matsayin shi na uban kungiya, tare da shi da sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Domin Ismaila Idris da ya kafa kungiyar sai ya sanya sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba a matsayin shi ne uban kungiya, Malam Abubakar Gumi kuma mataimakin shi. Ranar buɗe kungiyar a Jos da ranar kaddamar da ita sai dukkansu ba samu zuwa ba, amma suka aiko da wakilai. To wakilin Malam Abubakar Mahamudu Gumi ɗaya daga cikinsu shine Malam Laula Abubakar, sai ya ce to amma shi mai gidana da ya aiko ni Abubakar Mahamudu Gumi ya nemi cewa in baka shawara ka ƙara da cewa wa iqamatis sunna. To kun ji, shi yasa na ce bincikenmu ya gano mana maganganun guda biyu ne, in ma karasa sunan daga Abubakar Gumi ne, in ma daga Abubakar sarkin musulmi na hudu, ko ma dai daga wane ne alheri. Domin gaskiya ba za ka gusar da bid'a ba sai ka tsaye da sunna. In baka yi haka ba mutane za su koma zuwa ga bid'ar da tafi wadda ka raba su da ita muni. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki. Na daga cikin manufofin da wannan ainihin ƙungiya take ɗauke da su, waɗanda lokacin da ainihin wato aka tashi za a samar da kwamitin amintattu ga waɗanda bincikenmu ya gano sunayensu. Daga ciki akwai shi a Sheikh Ismail Idris, akwai Malam Hudu namu na nan Zaria wanda aka fi sani da Malam Hudu Cikaji, akwai Malam Sidi Attahir daga Sokoto, kamar yadda akwai Malam Alhassan Sa'idu daga Jos, da kuma Malam Rabi Daura daga garin Kaduna, da kuma Malam Sa'idu Hassan Jingir daga Jingir ta jihar Plateau, da kuma ainihin Malam Yakubu Musa Kafancan daga ainihin Kafancan a lokacin, wanda a yanzu aka fi sani da Malam Yakubu Musa Kafancan ko kuma Katsina. Ina fata an gane. Waɗannan su ne waɗanda aka zaɓa amintattu a ɓangaren malamai. A ɓangaren waɗanda suke jagorori ne, su ma suna da ilimi amma su sun fi ba da ƙarfi ta ɓangaren gudanar da mulki. Akwai Malam Ahmadu Gelle su daga Zaria, Allah ya gafarta mishi. Akwai Alhaji Yaro Bici, shi ko mazaunin garin Kaduna ne. Akwai Alhaji Ali Ibrahim Hikima daga garin Mangu ta jihar ainihin Plateau, da Alhaji Bala Jafa daga ainihin garin Makurdi a jihar Benue, sai kuma Alhaji Bashir Makama daga nan Zaria, sai Alhaji Mamman Malumfashi daga Katsina, kamar yadda daga Gombe aka samu Alhaji Isa Waziri. Waɗannan su ne waɗanda ainihin aka fara kafawa a matsayin amintattu waɗanda za a rinka tattaunawa, an amince da su a cikin wannan harka. Babbar manufa ta kafa ainihin wannan kungiyar ita ce tabbatar da alkur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma ainihin rusawa da rugurguza bid'a. Wannan ainihin ita ce babbar manufa ta ainihin wannan kungiyar. Sannan na daga cikin kirarin wannan kungiya, daga cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama aka samu, wanda al-imamu Ahmad da al-imamu Tabarani suka rawaito shi, hadisi ne sahihi, da annabi yake cewa la ta'ata liman lam yuti'i Allah azza wa jalla. Daga nan ne aka samo kirarin kungiyar, ko kuma kamar yadda yan boko ke cewa moto. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan daga cikin tsare-tsare na ainihin wato gudanarwa ita ce manufofin gudanar da wannan kungiya shine samar da ainihin wato haduwar kan musulmi, amma a bisa alkur'ani da sunna. Na biyu, faɗakar da al'umman musulmi game da wasu abubuwa waɗanda suka shafi aƙidoji da ibadoji waɗanda ba daidai ba, da kuma ainihin wayar da kan musulmi dangane da dawowa zuwa ga ilmomin alkur'ani da sunna, da kuma ainihin jahilan musulmi waɗanda suka jahilci musulunci, a jawo su jika, a karantar da su addini, ba wai a jawo su jika don a mai da su saniyar tatsa ba. Sa'an nan kuma duk abin da za a yi a fitowa da musulmi dalilan waɗannan ainihin abubuwa ƙarara. Sai kuma wace hanya za ka yi ka tabbatarwa da kanka kai ɗan ƙungiyar izala ne. Ƙungiyar izala ba ta sharɗanta wa kanta
wata hanya ta zama ɗan ƙungiyar ba, ta hanyar sai ka je an rubuta sunanka ko kuma sai an baka wani kati ko sai an ɗauki hotonka ko makamantan haka. Abin da ƙungiyar ta sharɗanta shi ne duk wanda zai zama ɗaya daga cikinta ya zama ya yarda da waɗancan manufofi na yaɗa alƙur'ani da sunna da kuma rusa bid'a da kuma yaɗa wannan da'awar a cikin jama'a da kuma ainihin duk inda sarari ya sa. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Dangane da tsarin shugabanci kuma ƙungiyar tana da ainihin tsare-tsaren kwarai da gaske, wanda daga cikin tsare-tsaren akwai tsari na ainihin wato waɗanda suke shugabanni ne, akwai waɗanda suke tsarin ainihin manya ne dattawa, akwai kuma waɗanda suke shugabanni ne na wasu ɓangarori na kwamiti, da kuma ainihin ɓangaren masu wa'azi, da kuma ainihin waɗanda in an yi wani taro ko wa'azi su ne za su rinka yada bayanai da kuma isar da saƙonni ga 'yan jaridu. Sannan akwai ɓangaren hukunta wani wanda ya abin da ba daidai ba, akwai kuma ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren gudanar da harkokin kuɗi na ƙungiyar da kuma ainihin binciken kuɗi na ƙungiyar. Dangane da yadda ƙungiyar ta tsara ainihin wa'azozinta kamar yadda yake sananne ne, akwai wa'azozi na ƙasa da na jiha da na makonni da na anguwanni, akwai kuma wa'azozi waɗanda ainihin wato ake yi a dukkanin masallatai tsakanin magariba da isha, wanda wannan na daga cikin alheran da ƙungiyar ta samar, waɗanda kafin kafa ƙungiyar ba a jin labaran ire-iren waɗannan wa'azozi a ƙasar gaba ɗaya. A ce al'ummar musulmi za su haɗu a wani wuri domin wa'azi ko na jiha ko na ƙasa ko kuma na yanki ko kuma samar da wasu darussa ana masu karantar da al'umma a tsakanin magariba ainihin da isha. Waɗannan na daga cikin kaɗan cikin alheran da ƙungiyar ainihin ta saba. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To al'amari ya yi al'amari jama'a, ƙungiyar izala ta kafu, tafiya ta yi tafiya, da'awa ta gama bayyana. Yanzu na daga cikin abubuwan da za a sa ido shine menene zai biyo baya daga waɗanda ba su yadda da ƙungiyar ba su kuma yadda da abin da take karantarwa ba. Waɗanda suka fara ainihin nuna wannan fushi su ne ainihin 'yan ɗariƙu irin na Tijjaniya da Ƙadiriyya. Suka samu ɗaurin gindi kuma wurin da dama daga cikin ainihin masu mulki, da dama daga cikin sojoji da 'yan sanda, kamar yadda a baya muka fara ishara, suka ainihin wato fara ba su ainihin wato cikakken ɗaurin gindi da goyon baya. Zan ɗauki Bauchi a matsayin ainihin misali. Abin da ya sa na ɗauki Bauchi a matsayin misali, wanda ran da Allah ya sa ka samu waɗannan takardu za ka ga dalilan da ya sa. Saboda al'amarin izala ya fi ainihin bayyana a tsakanin Bauchi da Gombe, a inda aka rinka fitowa ƙarara mutum ya bayyana ya shiga ƙungiyar izala kuma a fito ƙarara a nuna mashi bakar ƙiyayya gaba da gaba a cikin dangi. Akwai wanda na san an nuna mashi bakar ƙiyayya har bayan ya mutu, an nuna wa 'ya'yan shi bakar ƙiyayya wadda an yi watsi da su har zuwa yanzu sakamakon waccan ƙiyayya. Ahlus sunnan Bauchi da duk wanda ya san su wallahi tallahi ya san da gaske suke kuma ba sa kwana. In ma ka bi gaskiya ne a tafi tare da kai, in ma ka rabu da gaskiya tuni an manta da kai. Don haka zan ɗauki Bauchi a matsayin misali. A lokacin da aka zo za a buɗe masallacin can na Gwallaga, malamin da nake gaya muku ko a ɗazu na buga mashi waya shine aka naɗa limami. Malami ne, masanin fiƙihu ne, masanin sunna ne, sunan shi Malam Gida da Umar. Da aka ainihin zauna da shi domin tattaunawa dangane da abin da ya shafi kafa wannan masallaci na ainihin wato Juma'a, babu shakka za ka yi mamakin irin abubuwan yadda suka faru. Don a lokacin ta kai hatta sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba, Allah ya gafarta mishi, ya fita daga wancan matsayi da Malam Ismaila Idris. Domin gaskiyar lamari akwai wata jumla wadda yake sai kun karanta ta za ta ba ku dariya daga yadda muka tsara ta. Wato Malam Ismaila Idris a lokacin sai zama kamar direba ne na mota wanda yake bi yana ɗiban fasinjoji suna sauka yana tafiya har sai ya kure wannan tsawon titi. Haka aka rinka tafiya, ana tafiya sai wane ya shigo. Idan ya shigo aka tafi ya ji Malam Ismaila Idris ya yi mishi bayi a inda yake cin abinci sai aga ya balle.
misalin wannan shi ne shi sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba. Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba shi ne Malam Ismail Idris ya sa a matsayin uban ƙungiya na ƙasa, amma kafin tafiya ta tafiya sai ya koma gefe guda, ya je kuma suka haɗu da waɗannan limamai da waɗannan malamai da su DPO da kwamishinonin 'yan sanda da sauransu. Aka fara takun saka akan ba a yadda a yi sallah a masallacin juma'a ba daban da wanda ake a na sarki, kuma in an yi sallar babu sallar. To Malam Gida da Umar din nan ina tabbatar maka da cewa ƙwararre ne dangane da fiƙo, domin ga yadda hira ta bayyana da shi mahaddacin muktasar ne, dan da kayi ke jawo muktasar, ko a waya muke hira da shi da kayi ke jawo ta. Sakamakon wannan malaman da aka tara a fada ya je ringa jawo musu nassoshi na muktasar, aka rasa yadda za a yi, to sai tafi karfin malamai sai suka shi. Sarki dama da malamai ya dogara, to an yi silencing malamai an kure su, so da haka sai suka shi. Ya rage a lokacin nan sai DPO sai ya dauka. DPO ya dauka shine magana te magana, ya ce mishi